to ku zo. Gari ya waye kun karya kun naɗa sai a je a samu kara. Saboda ka san kada a zo neman abin wuta a rasa shi. Baba ni ban karya ba dan rabona da abinci tun jiya dare. Karya ba? Tun da na ci wannan shinkafa din garagwar ba ban ƙara cin wani abu ba yau. Lalle ina buƙatar abinci baba. To shi dan kwamban shi ya hada ya cinye duk da na kan gaba ɗaya koko ya gaba ɗaya ya hada ya cinye abinci na ai ta kadari ne baya ji yaron. Baya jin magana. Dan banza ni dan kwambo. Baya jin magana. Ba ku jiya? Abincin da kawo jiya baba gaba ɗaya dan kwambo ya cinye. Ban kama kan ne bai da shi ba amma ga tun ya gashi ba samu. Kan nan da kake hawo mu buhu ɗaya baya yan kai ba buhu uban ka ba da ka bacci ka tashi daga kwano na kwano din mai dan kwambo ni zan ma ƙarya ne to sai a kokarin dauro kara a dauro wani ne yadda za ba komai ba za a ji a shi zai je dauro kara ni ba zan je ba ina gidan na bacci a taso mutum zan ko zane ka hanya an takura mutane duniya za ta yi daga mai dan kwambo Allah ya haɗa ka da mai kare dan kwambo na ji labarin ma ya kashe mutum 5 dan ka Allah ya ji shi Allah ya karanta ni fa na su ji da matan da Allah ya Allah ya sa kare ya tabo shi dan ba shi da imani ina ne ina bacci a gidan kuka tunda ya ki zuwa kai kuma kai ne mai kirkin je ka kawai ka dauro kara to baba zan je dauro kara insha Allah a je a dauro kara bara dauki Maryam kai ma kai mama daga nan Maryam ya rauta zo mu je kai mama dama ya bugi yana wallahi yau dama ina ta san haɗe mai kare na bacci wancan magirbin na shi buga mu an ba ga nan ba amma yau wallahi yau ai tukudi yau za a yi ta kare wannan kai kan bura uba wallahi ba nan gomo ba na da manzon Allah ko dan ni uban shi zan kashe wallahi tallahi sai na sallama da uban sa yau wallahi sai na sallama da uban sa bawa mai kanwa assalamu alaikum bawa mai kanwa kan bura uba to ni kan bura uba shekaran je wancan sai da na dauki rai hudu ran mutum hudun dauka ha assalamu alaikum bawa mai kanwa ha so bura uban nan kai ya zama girbi dan bura uba na bi dan saura uban dan bura uba kan bura uba ai ni uban ma so nake kai shi kiyama na buge babban na buge uban yanzu saura karami dan kuka kenan mai jama uwa zagi